أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna muku barka da wannan rana ta Litinin. Dukkanin wani alkhairin da ke cikinsa, ya Allah ka sada mu da shi. Dukkanin wani sharrin da ke cikinsa, ya Allah ka kare mu da shi. Idan wannan shine farkowanka ko farkowanki shigowa namu gida na Allabib 08 TV, a yi mana liking, a danna mana kararrawa, a yi mana comment domin shirye-shiryenmu ya dinga gabato maku kai tsaye. Na'am, mun kawo maku wani sirri yau, sirrin na mujarrabin. Duk wanda ya jarraba wannan sirrin, bi iznillahi ta'ala Allah zai biya masa bukatansa. Wannan sirrin neman arziki ne, da kuma idan mutum yana sai da abubuwa ko yana sana'a, kasuwarsa baya zuwa daidai, to a jarraba wannan sirrin. Na'am, yanda ake aiwatar da wannan sirrin shine kamar haka: Jawharatul Kamal shine za a rubuta ko kafa 43 adadin jam'u kenan, ko kuma kafa 66 adadin Allahu. Na'am, duk wanda ka zaɓa a cikin wannan ka rubuta, a rubuta ma shi, amma a rubuta shi gida biyu ne. Gida na farko za a wanke shi da ruwan teku. Na'am, za a wanke shi da ruwan teku ne, sai mutum ya dinga sha da zuma da sassafe idan kafin ya fita harkokinsa. Na'am, gida na biyu kuma za a wanke shi da ruwan kwakwa. Mutum zai siya kwakwa ne, zai siya kwakwa guda 3, a tsiyaye ruwan. Idan aka tsiyaye ruwan, a yi sadaka da kwakwan. Amma idan za a yi sadaka da kwakwan, an fi so a ba ma yara ƙananu. Na'am, amma idan mutum bai samu yara ƙananu ba, zai iya ba duk wanda ya samu, amma an fi so a ba ma yara ƙananu. Na'am, yanda ake aiwatar da wannan sirrin shine kamar haka: idan aka ba ma yara ƙananu, sai a wanke rubutu na biyun da shi. Na'am, idan an wanke rubutu na biyun da shi, sai a ajiye shi. Idan aka ajiye, sai a samu turaren dangoma. Na'am, da ganyen bi rana, turaren dangoma da ganyen bi rana, da kuma bintu Sudan. Wannan abubuwan za a samu, da kuma awainiya busasshe. An fi so idan mutum na da hali ya siya awainiya guda 1 ko ya siya guda 3. Na'am, mutum zai daka awainiyan nan da ganyen bi rana. Idan mutum ya daka su tare, ya yi luɓus, sai mutum ya haɗa shi da sabulu. Wannan ruwan rubutun nan da ka wanke da kwakwa, shine za a yi mixing nashi. Na'am, idan aka yi mixing nashi, an cakuɗa su tare, sai a sa mai, a yi mixing, a ƙara mixing nashi da turaren dangoma da kuma turaren bintu Sudan. Na'am, idan an yi mixing nasu tare, sai a kwashe shi, a sa a cikin roba fari. Na'am, idan aka sa wannan sabulun a cikin roba fari, kafin a fara amfani da wannan sabulun sai ta kai tsawon kwana 3 tukunna. Amma kafin ya kai tsawon kwana 3, ana son a kowane rana ɗaya, in dai adadin jam'u ka zaɓa ka yi rubutun da shi, to za ka dinga karanta ma wannan sabulun Jawharatul Kamal iya adadin da ka yi amfani da shi, da aka wanke ma rubutun nan. Na'am, in dai adadin jam'u ka zaɓa, shi za ka dinga karanta kullum har zuwa tsawon kwana 3. A rana ta 4 shine za ka fara amfani da wannan sabulun. Idan kuma adadin Allahu ne ka zaɓa, shine za ka dinga karantawa a cikin sabulun nan a tsawon kwana 3. Na'am, bi iznillahi ta'ala sai a fara amfani da wannan sabulun da safe kafin a fita, sannan sai a sha wannan ruwan tekun nan da aka wanke da rubutun nan. Za a dinga ɗiga zuma ana sha da shi. Bi iznillahi ta'ala za a samu biyan buƙata. Wannan sirrin mujarrabin ne sosai, yana da ƙarfi. Duk wanda ya jarraba shi zai samu biyan buƙata. A wannan shine muka kawo maku ƙarshen sirrin namu. Duk wanda bai fahimta ba, a yi mana message a WhatsApp line namu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.